Wannan mutum an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon kisan kai. Yana nishaɗi da ninkaya cikin ruwan ƙanƙara a farfajiyar gidan yari. A haka rayuwa ke gudana a gidan yarin Finland cikin walwala. Babu magarkama a nan ko ɗaya, kawai sai ɗakuna. Fursunoni suna iya fita kuma su dawo cikin motocinsu. Malam Matti yana zuwa karatu a jami'a ko kuma ya yi zamansa a ɗakinsa a gidan yari don koyon ilimin kwamfuta. A baya-bayan nan an ayyana ƙasar Finland a matsayin ƙasa mafi farin ciki a faɗin duniya. 'Yan ƙasar suna morar damammaki irin su shirin kiwon lafiya na bai ɗaya, ilimi mai rahusa ga ƙananan yara, tare da karatun jami'a kyauta ga manya. Tsarin zaman gidan yari irin wannan yana taimakawa wajen rage aukuwar laifuka tare da ba su dama na ayyukan yi da taimakon manyan gari. Finland ce take da mafi karancin ɗaurarru a duk faɗin Turai. A nan ƙasar, ɗaya kacal cikin 'yantattun fursunoni 3 ne ka iya dawowa gidan yari, koma bayan Amurka inda 2 cikin 3 ke komawa bayan fitowarsu da shekaru 2 kawai. Duk da samar da sabbin dokokin inganta harkar zaman gidan yari, ya zuwa yanzu mutane ƙasa da 3,000 ne kaɗai ke ɗaure a gidajen yarin ƙasar Finland, a yayin da adadin ɗaurarrun gidan yarin Amurka ya kai rabin al'ummar ƙasar Finland baki ɗaya. An fara saita dokokin zaman gidan yari a Finland tun shekaru 70 da suka gabata, a inda aka ɗora ɗamba na gina tsarin zaman yari mafi tsafta a duniya. Daga cikin gyare-gyaren akwai jaddada dogaro kan fasahar zamani. Baya ga wannan, sai aka fara gina gidan yari na mata a zamanance, tare da dogaro da kyamara mai gani har hanji domin rage tserewa daga gidan yarin Turku, wanda shine gidan yari mafi tsaro a Finland. Mika an yanke musu hukuncin shekara 15 kuma yanzu ya cinye shekaru 10 a gidan yari. A yanzu yana gwada kallon fasahar majigi. A yanzu Finland tana zuba jari don ganin an samar da waɗannan canje-canje. Wannan shine ginin gidan yari da aka ware wa kuɗi har euro miliyan 34. Ana fata zai ɗora ɗamba na samar da yanayi mai kyau nan gaba. A nan babu ƙarafunan kariya a windoji, sai dai gilasai kawai. Ma kowane ɗaki akwai damar amfani da intanet tare da 'yan ƙwarya-ƙwaryar kayan alatu. Idan aka kaddamar da shi, ana sa rai wannan gidan yari da ke birnin Hämeenlinna zai zama shine gidan yari na mata mafi dogaro da fasahar zamani. Amma a kusa da shi akwai tsohuwar gidan yari da aka gina a shekarar ta 1972
mai cakuɗa maza da mata, sai dai an rufe shi a shekara ta 2019 bayan ya sha gyare-gyare a lokuta daban-daban. A 'yan tazara kaɗan akwai ginin gidan yari wanda aka gina a ƙarni na 19 kuma an tsara shi ya yi kama da gidajen yarin Amurka. Kuna iya ganin matsatsin ɗakuna da aka yi zubin su domin azabtarwa. A yanzu wannan gini ya zama gidan tarihi don tunatarwa kan yadda fursunoni suka jure narkon azaba. Rayuwar gidan yari ta zama wa Mati hanyar shirya tare da koya masa sana'ar da bai taɓa tunanin koya ba a baya. A yau zai yi zama da wakilan kamfanin ƙwararru masu aiki da fasahar zamani. A lokacin da kamfanin ya ji cewa Mati na cikin ɗalibansu, sun gayyace shi domin jin ta bakinsa kan shirinsu. Kamar almara, wai Mati yana zaman hukuncin ɗaurin rai da rai ne kasancewarsa a wannan zama. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kammala digiri sannan ya fara kasuwanci. Sakamakon shawarwarin Mati, kamfanin na shirin ƙara ilimin kasuwanci cikin jerin kwasa-kwasai da suke koya wa fursunoni. Bayan kammala wannan zama, Mati ya koma cikin gidan yari, zuciyarsa cike da shauƙi kan makomar rayuwarsa a nan gaba.